su yayi sanyi, tunda mun tabba a fil Kaduna za a yi review. Sakon Nura Hussaini kowa ya jiya, Muje dai sakin tafiya da gaske ya karya wuya. muje dai Nura Hussaini maza na yau ne da jiya. muje A dai wannan tafiya Nura baya gajiya. muje dai Mu za mu saya kuma mu za mu taya. Mazan fata ku bar ha'inci, wannan kiɗan na makakku ne, gawuna isfamin ƙarya ne, maketa ta gida ya ƙone, zama daren da ƙau abba, abba gida gida na ce abba. Musa soja ne ya ce a yi waƙar, Musa soja kan da goga waƙar. Duk wani shure-shure yau ya kare, duk wani make-make yau mun share. Muna da hailala da salati, masu kullum na ji suna gani. insha Allahu abba ne gwamnan Kanawa mu kora ha'inci. Mutanen Kano muna burin mu ga gyara, Kano mu sai abba. Suna ji suna gani, insha Allahu abba ne gwamnan Kanawa mu kora ha'inci. Mutanen Kano muna burin mu ga da na kasar da kai mana Allah kai kace in mun roƙe ka zaka amsa mana Allah muna roƙonka Allah ka tabbatar da mai girma gwamnati kan kujerarsa Allah duk mai kawo masa barazana Allah ka isar mana da shi bijai shugaba sallallahu alaihi wasallam Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma atait wa qina wasrif anna sharra ma qadait wa qina wasrif anna sharra ma qadait fa innaka anta taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk innahu la yazillu man walayt wa la yuzzu man adait تباركت ربنا وتعاليت ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد abu alheri ne ya cancanta ne almawai. mu kanawa murya da can gwamna mai kishin mu khalifa rabi'u musa kwankwasa ba bai yada ba Mazan fata ku bar ha'inci, wannan kiɗan na makakku ne, gawuna isfamin ƙarya ne, maketa ta gida ya ƙone, zama daren da ƙau abba, abba gida gida na ce abba. Musa soja ne ya ce a yi waƙar, Musa soja kan da goga waƙar. Duk wani shure-shure yau ya kare, duk wani make-make yau mun share. Muna da hailala da salati, masu kullum Hussaini kowa ya jiya. Muje dai Sakin tafiya da gaske ya karya wuya. muje dai Nura Hussaini maza na yau ne da jiya. muje A dai wannan tafiya Nura baya gajiya. muje dai Mu za mu saya kuma mu za mu taya. na ji suna gani. insha Allahu abba ne gwamnan Kanawa mu kora ha'inci. Mutanen Kano muna burin mu ga gyara, Kano mu sai abba.